Wannan yaro da kuke gani shine ake kira da suna Jibrin Aliyu, wanda aka same shi a birnin Kebbi a wani gari yayin da kishiyoyin mahaifiyarsa suka ɗaure shi a garken tumaki bayan rasuwarta, suke azabtar da shi inda baya da abin da zai ci sai dai daga abin da aka ajiye wa dabbobi da kuma kashin dabbobin da suka yi shi yake ci a wannan tsawon shekara 2 da ya tsinci rayuwarsa. Ke duniya, ina zaki kai mu? Me rayuwar duniya ku azabtar da yaro maraya wanda bai da uwa a cikin wannan hali da muke ciki? Allah ka sauƙaƙe mana, amin summa amin. Wannan da kuke gani shine Ibrahim Lawan, wanda aka same shi a garin Kano, wanda shi kuma mahaifinsa ne mai suna Lawan ya sa shi a ɗaki suka kulle shi har tsawon shekara 15, inda yaron yake da cikakkun shekaru wanda suka kai adadin shekaru 33 da haihuwa. An samu wannan yaro ne dai a unguwar Sheka, a yayin da wani bincike ya kai hukuma ta gano cewa an kulle wannan yaro a wannan gida, inda jami'an likitoci suka yi ƙoƙarin fitar da shi don fitar da rayuwarsa. Wani masu daga sai ka jan wannan fim ne wannan ba sun ba kan kare su bar sa Wannan da kuke kallo shine wanda ake kira da suna Ahmed na mama, shi kuma an same shi a unguwar Farawa a nan a birnin Kano, a shi ma an kulle shi har tsawon shekara 7 a ɗaki, amma shi za ku ji ƙarin bayani daga bakin sa. Yanzu kana jin yunwa sosai. Allah, me kake so ka ci? Ko buredi ko taliya? Za ka ci? Ko da lemon kwalba? Za ka ci? Sannu yanzu ka kai shekara 7 ko a cikin daji ba ka fitowa. Allah, to me kai haka kawai? Allah, ana dukan ka? Wa yake dukan ka? Suke dukan ka? To me ka musu? Lokacin na zo ne ziyara, na zo wajen babanmu ne, na zo wajen babanmu ne, cin wajen Adaji Aminu, na zo wajen ziyara wajen babanmu ne. Shi ne aka rufe ka? Shi ne suka rufe ni. Nan ɗin lakata ne, na wannan ne. Farawa? Farawa ka zo gurinsa? Shi ne suka rufe ka. Lokacin da aka rufe ka me yake damun ka? To abin da yake damuna ni da na to da lafiya da to na samu akasi rashin lafiyar da ya dame ni. Ina ke ganin kuma to shi ne su Ko sai da aka rufe ka ka fara rashin lafiya? ko da kan wannan dan ya ce na taimaka na biya ka. Ina da aure, ina da wajen aiki, ina da aure, ina da Shi ne na ce sai da aka rufe ka samu rashin lafiya. Allah, Muhammad na yi, a ina yake? ko da nan gaba in agasi ya faru ko za ku yi zuwa wajen babanmu ɗin nan, to yana da kyau in ce na ba ku my phone number da address ɗina. Nawa? Nawa kaina. Me namban ka? Number ɗina jin wallahi na forget it, wallahi. Ya ake faɗan namba? Wallahi na kashe. hankali na mama ikon Allah. Subhanallah, sannu na mama. A hankali zai ji ciwo. Sannu na mama. Na mama ikon Allah. Sannu ko? Sunan kawa? Ahmed. Amma da suka ce min na mama ko?
Da To haka ake sannu. cewa. tuwa na Muhammad na Kaga, Allah ya wani abu rike wannan karfan na bayan ka ana tafiya ba za ka rinka jijjiga. wani zai Kayan nan ba za dan matsa haka amma wani zai zauna da shi a baya ko okay sir dan matsa haka ka tsada ya hannunka ka rike nan gaba sannu kaji rike nan gaba Allah ya baka ka rike da lafiya karfi Allah ya baka lafiya kaji dama na ma alkawari ko kuma na cika ma alkawari ko dama na ce ma in Allah ya yarda zan fitar da kai ko so Allah ya baka lafiya kaji ya fi son a mai da shi ɗakin sa. wai ka fi so in mai da kai ɗakin ka Yace bai manta Baka suna go- na ba. hankalin shi ya Me fara sunana? dawa baka gode mun ba Me sunana? ka gode mun to Allah ya baka lafiya Ya kaji sunana? baban ne Wannan sunanta kuma Rahama. ni fa ni na je na ɗauko ka kaji suna na Rahama kaji ko Allah ya baka lafiya kaji to sai an ji to ka tura min dan Allah kaji ka tura min to shikenan Allah ya tsare